malai idan mutum bai haddace alqur'ani ba amma ya iya karantawa yaya za a yi da shi wajen kara masa daraja kenan to wannan kuma ai ba zai da rasa daraja ba kuma ai cha aka ikira to kaga ba qur'anin a lokacin ta haddace ikira warattil kama kunta turattilu fid dunya ka karanta wanda ya zauna da shi za a yi in kuma kai kokari dama kun san hadda iri uku ce akwai wanda asali ma ba zai iya haddar ba an same cikin sahabbai ya kasa saboda kwakwalwar mutane dangane ga haddace abu da manta shi kashi hudu ne in an zo makaranta da sai an maka wannan interview kafin a gane ka akwai mai saurin haddacewa mai saurin zubewa yanzu nan da kai haka حدثني عن مالك عن يزيد بن مروان انه قال كنت اصلي الى جانب نافي بن جبير بن تيميه فيغمزني فابتوى عليه ونحن نصلي دا بيا سو اوكو زي حدث اما كافي ابتر ga masallacin nan kuma ya zube saurin haddacewa saurin zubewa sannan akwai wani kuma zaka ga yana da taurin hadda amma kuma in ya haddace tana zama wato sai ya biya wannan akalla sau 100 ko 200 ko 300 ma kafin ya zauna amma kuma in ya zauna kenan amma kafin ya shiga yana cin baki kafin ya shiga amma in ya shiga shikenan wannan shine ake kira mai wahala haddacewa mai wahala mantawa wancan kuma mai saurin haddacewa mai saurin mantawa ta kuma wani wanda yana da wahala haddacewa kuma yana da saurin zubewa wannan zai sha wahala a wajen karatu zai yi ya haddace da kyar amma in bai yi bita kwana biyu uku ba sai nemi abin ya rasa sannan na hudu shine dan baiwa mai saurin haddacewa mai wahalar mantawa wannan shi ake kira dan baiwa da yayi haka wani ma fa kafin ya zo kansu kira har ya haddace ta gaba sai yana rufewa in bai rufe ba sai ya haddace ta gaba da ya haka ya haddace nan da ya haka ya haddace nan da ya jin kuma shikenan hadda ta zauna ko bai ji yayi nazari ba sai kaga ya haddace irin su ne aka dinga samun yara suna haddace qur'ani a wata biyu kullun izu daya kwana 60 izu 60 mun taba samun wani yaro a makaranta mu kullun hadda izu abin nan shafi 20 yake bawa shafi 20 ka gani kaga shafi 20 takarda 10 izifi biyu to akwai ɗan baiwa wannan dama ba wai karatu bane ba wai kokari bane samun wannan ba kokari bane kan ma kace za ka yi koyi da shi ba kokari bane halitta ce kawai kokalo haka Allah ya yi ta kawai to akwai kuma wanda za ka ga kamar mai ta'alimi ai yana bada formula yadda za ka yi karatun ya dinga zama sai ya ce karan farko misali yau ka biya so 100 tunda sabo ne gobe wannan sabon sai ka biya shi so 80 jibi sai ka biya shi so 60 kana rage 20 shi din dai gata sai ka biya shi so 40 citta sai ka rubuta ka biya shi so 20 sai ka biya so 10 kaga kai sati kana biya shi yau 100 gobe 80 ka biya so 180 sannan ka biya so 60 kaga so nawa ka ƙara 60 akai ka ƙara 40 akai ka ƙara 20 akai ka ƙara 10 akai to yana ga haddace shi a gurare daban-daban shi zai kawo wani kuma ya ce a'a abincin da ake ci ne yake hana hadda idan kana cin abinci mai maiƙo zaka sha ruwa zaka sha ruwa zaka yi hamma in zaka yi hamma zaka gaji in zaka ji zaka ji bacci sai ka ji ka gaji wasu ce a daga irin zaman da ake ne na ga wani malami yana cewa in za a yi zaman hadda sai dai a yi haka da littafin ka zauna haka kakkai ciki kakkai waje ka tsaya haka kerere kuma ka zaro wuyanka sannan kakkai haka da kanka in kai haka hadda ba ta shiga ba sai ka bar kanka a haka kakkai sama kakkai ƙasa sannan ka zaro shi haka sannan sai ka yi haka da littafin kuma kakka sa shi a haka kakka sa ka sa shi a bangaren hagu haka kuma ka daga shi daidai fuskarka sai ka dinga kallon sa a haka sannan kuma in haya kace sai ka ja numfashi to sai ka karanta ayar da sauke numfashi sai ka kuma jan numfashi sai ka karanta ayar da sauke numfashi to shi yana gan akai hadda a haka
in ko bayan asuba ne ko kafin asuba da bayan magariba waɗannan lokutan guda uku suna da albarka yana ga za ta zauna di shawarwari ake ta ba iri iri wani ma shi kuma da zai hadda Qur'ani kowace aya sau dubu yake biya ta sai ya nemi carbinsa mai dubu in aka biya masa aya alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin sai ya je zauna ya tai alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin ya tai sai ya yi sau dubu sai da ya ce a biya masa ta gaba da haka ya sauka shekara 18 in kana kunkullin kana haddace aya daya shekara 18 zaka haddace Qur'ani to kaga kowa sai ya gwada ai daga ji aljanna an ce a biya Qur'ani ba ka da hadda ko daga alamtar kaifa zuwa nasu ka haddace ko daga amma zuwa nasu ba ka karanta iya nan ba na'am amma ce ya dai shiga aljanna karama kalla tab afa man zuhuziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz ai a shiga aljanna magana ta kare ko ina aje kan dai cikin aljanna ne ka aje ka a ko ina cikin wuta ne wani mutum matansa suke rigima su uku yake da mata uku wai sai suka bi gobin waya da mijin da matar a karama kalla mata ta ce gashi wai sun fara wai rigima nace rigiman me wan an je aljanna haka sai an dinga bin wannan layin waye ne kwana biyu a ne kwana biyu a nan na ce yanzu ku bari a shiga aljanna bari a shiga aljanna mara ku tunano wani abu na duniya ku auna shi da na aljanna tunda dai an ce aljanna wannan ba za a bata rai ba za a yi bakin ciki ba za a bace rai ba za a yi rigima ba an cire hasara to in aka shiga aljanna shi Allah shi zai yadda za a yi rabon kwanan amma yin kuna nan kuna ta rigima ma ku kuma sai ku ki aikin shiga aljanna ku je a asara gaba daya menene daya to guda biyu ne dama ko menene hukuncin suna muntasir da kuma suna ajwat muntasir intasara yantasiru inni magalubum kwantasir muntasir wanda yake rama abinda aka yi masa mai daukan fansa ni magalo fantasir wannan suna ya kamata a sa mutum intasara wanda ake so a yi hakuri kaka sa danka muntasir zama duk wanda yake sai ya rama inda dai sahabbai ba sa sa duk cikin sahabbai ba wani muntasir suna ya annabawa muntasir kai ka cire kawai duk da ba laifi bane amma ma'ana ake duba ka tabi mutum ajwat wannan ajwat da mai ajwat dabino ne ai shi wancan ajwat wannan kuma ajwat yasa ka ba mutum yaje yasa sunan wani wallahi wani kungurmin aljani ko shedan wai sunan sahabbai sun kare ne da na tabi'ai da na manyan malamai yanzu ranan wani ya sa ma ɗansa suna Yaquba ka ji matar fa da aka haifa masa Yaquba amma ka ji matar nan kamar an sa masa ni wannan suna irin na da yace ke Yaquba annabi dan annabi kuma baban annabi ha wai ta yi wai Yaquba ba wani zamananci a ciki haka ba zamananci a ciki da yanzu Ibrahim su Musa su Isa da yanzu mata sun daina sa su sai a turo maka da Allah malam ga wasu sunaye na kakale da Allah malam a zaba min daya bartar wartar wanda ta rubuta sunaye bakwai nace miki kin ga baiwa Allah wallahi duk abin da ke rubuta ba wanda na sani shawara zan baki ko ku yake so eh akar maka Allah so nake dai a cikin wannan suna za a ci to anan duk ba sunaye bane ni ban san ma'anar su ba ban san inda kake kwaso su ba wallahi tana duba wai internet ne ta gansu nace to kin gansa internet kika shira ko sai na jakuna ne ko aljanu ne ko shedanu ne nace ku dinga sa suna ko kuma an sa sunan Ibrahim ko Musa ko Isa ko Muhammad sai a ce maka to ba wani lakabi wai sai an boye wancan din haba shi yasa ba albarka yayin yanzu malam ga sahabbai suna nan sun yi wa musulunci aiki ga annabawan Allah ma'asumai amma sai ka ga wani gidansa ba mai sunan annabi ko daya ba mai sunan sahabbai ko daya ya ji ya dauko sunaye kawai na larabci irin wani sunayen
wasu abubuwa wani ma sunan kwatami ne ko wani aljani ko wani shedan kawai dan ka ji shi da zaki a baki na larabci larabci nan fa shi ma kamar hausa ne fa ma'anonin ake duba yanzu lokacin da maguza suke sa korin kunya albasa citumu albasa kundu hanji hanta to su ma fa na laraban fa irinsa ne fa in ka fassara shi ma irinsa ne akwai kundin akwai jini yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga canza ita kanta madina sai da ya canza mata suna da sunanta ya tsayi ba annabi ya cire mata wannan suna ya sa mata madina dai ba canza suna yana da alheri sosai so a kiyaye da wannan ta'aziyya ce akwai neman addu'a ga matar Alhaji Yusuf Fantiya da Allah ya karbi rayuwarta mun ji an yi jana'iza da mu kuma masa addu'a mun mata addu'a hakan kabarinta muna roƙon Allah ya amsa ya mata rahama ya jikanta shi kuma ya bashi hakuri da ƴaƴanta baki daya sannan kuma muna neman addu'a ga ɗaya daga cikin ƴan agaji na wannan masallaci da Allah ya azurta shi da samun karuwar da namiji to Allah ya wadan albarka Allah kuma ya ba uwan lafiya subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk